Masoyiyata mai kyau ga tsafta, mai alkawarin in baki zuciyata sai ta yi kuka. Komai zaki ki dinga duba ba laifi na ba, laifi na abokina ne shine ya saka mai kuka. Na yarda da ke a rayuwa ta zo nan yan mata, ki aminta da ni kar da ki sa zuciyata ta yi kuka. In kika bar ni a rayuwa ta ba sauran gata, na yarda da ke masoyiya ta zo nan yargata. Tauraruwa na rayuwa ta Fatima mai sona, na aminta da ke komai zaki ki dinga kallona. A cikin raina banda kamar ki taho nan hobbina, domin ke ce ni na kabai wa dukannin sirrina. Kimin uzuri Fatima kin san ba laifi na ba, ne alkawari ba zan bar ki zam yin kuka ba. Na yarda da ke a rayuwa ta zo nan yan mata, ki aminta da ni kar da ki sa zuciyata ta yi kuka. Ki tallafa min kar da ki sa zuciyata ta yi kuka. In kika bar ni wallahi ba zan ji da daɗi ba. Wayyo duniya rashin masoyi san ba daɗi ba. Na yarda da ke zo ki aminta mu dinga nishaɗi. A cikin ranki zan so ki saka na tsari, ne alkawarin ba zan bar ki ba komai dari. Bikin zarce yan matan nan ya zo gargata, ki alfahari ke ce ni zan bai wa sarauta. Na yarda da ke a rayuwa ta zo nan yan mata, ki aminta da ni kar da ki sa zuciyata ta yi kuka. Yarda ki so ni masoyiya ta Fatima yan mata, ni ko Mansur a zuciyata kin nunan gata. Na samu diya mai ilimin addini Fatima, ta rike sunna na ma'aiki ni da yau ne murna. Na yarda da ke a rayuwa ta zo nan yan mata, ki min uzuri kar da ki sa zuciyata ta yi kanta. Ki min uzuri ki yi haƙuri, ne alkawarin Fatima mai so na zo yan mata. Na yarda da ke a rayuwa ta zo nan yan mata, ki aminta da ni kar da ki sa zuciyata ta yi kuka. A cikin raina domin kin zarce dukkanin mata, in kika bar ni a rayuwa ta ba sauran gata. Na yo nazari ke ce fitila mai hasken raina, ne alkawari zuwa garin ku Fatima hasken raina. Ki taho guna kar da ki sa zuciyata ta yi kuka, komai zafi ki tallafe ni ya mai sona. Yasir SB shi ya kaban dukkanin shawara, shi ya kace min in ƙara damke Fatima mai sona. Na yarda da ke
ce in damke Fatima mai sona. Ne godiya gare ku dukkanin masoyana, ne alfahari da ku ni Mansur har ƙarshen raina. Na yarda da ke a rayuwa ta zo nan yan mata, ki aminta da ni kar da ki sa zuciyata ta yi kuka. Na yarda da ke a rayuwa ta zo nan yan mata, ki aminta da ni kar da ki sa zuciyata ta yi kuka.